gadau, an ga wata a Kebbi, an ga wata nan cikin Bauchi mako wanda ya gani. Annan birshi. Na Birshi Fulani ma. a birshi kuma an gani. Ya? Birshin Fulani. A ina? Birshin Fulani kenan. Dangane da wannan labarai na cewa wata ya tabbata, don abin da aka ce adilai guda biyu in sun gani ya isa jama'a, ko kuma jama'a mustafiza, wato jama'a mai yawa, sai aka iyakan jama'a mai yawan mutum biyar, domin shi ne mutum hudu su ne mizani shaida, na biyar ya zama ƙari. In an samu mutum biyar sun ga wata, wajen ɗauka dole a ɗauka, wajen ajiyewa dole a ajiye, domin abin da Allah ya ce a yi, Allah ne ya umurce mu da azumin nan. Ya ce shahru ramadana, ya faɗi shawwal. shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi bayyinatin min hudi wal furqan. To saboda haka dangane da abubuwan da muka dogara da shi na mutanen da suka gani, wanda ba mu da iko mu karyata su saboda sun yi yawa, yasa yanzu muka zo muke yin sallah a nan, sallar idi. Watan ramadana ya ƙare, watan shawwal ya shigo. Allah ya karɓa mana abin da muka yi, azumin da muka yi da salloli da addu'o'i a cikin watan ramadana. Allah ya karɓa tunabanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu daga cikin bayin yantattu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma fili da